M&M Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen sababbi da mai. Juya ta ma ya ɗauka tun ɗaya sai kiran shi ne. Ba ba ya haka. Ɗazu ka duba a gani. Zan yi mai rashin mutunci. Kawai ka bari shi kenan. Do you know who am I? Ka sage shi mana. Fuck you da Allah, ka san waye mu? Ka gaya ma idan muka sun babballa shi. Wal kai wallahi sai na baka punishment mai sai mun baka horo mai tsare. Ka gaya mai no respect. No be like Sorry maza ta so. Na ga gidan da ya shiga ina tunanin can ya shiga. zai ci gobe. Sorry. Soko? Yes, yana ciki. Ku sai guys. Maza, yani Dalla gafara. maza ya yi Allah ka cire mana. Kana jiran ka muke za mu tafi wani party. Kana gani an kusa tashi sai yanzu zamu je wajen ta kuma ta riga ta gayyace mu ta ce mu je da wuri mu ne manyan baki. Dai bari gudu su karu hulan nan. Oh, baka san ma me kai ba ko? Abinda samu yi muke dari bisa dari don mun gane jama'a bi suke dari bisa dari to flows din nan dole ya tabbata a dari bisa dari kamar in yi sanya in rasa a dari bisa dari dari bisa dari